sai da ina tambaya, ya shugaba ya gudanar da mulkin sa na adalci? Adalin shugaba manzon Allah gwanin iya mulki, alƙadir madaukaki Allah kai ne ka kagi mulki, ka bawa wanda ka so in da kyau sai ka bashi maki. Zan yabi adalci na shugaba a cikin suluki, ka saukar da waridin daga taskar kaza na fara aiki. Rabbuka ki salatika ga adali babban jakada, ka tabbaiwa mulki madaukaki da mai furta shaida. Duk wani shugaba da shi ke koyi cikin ibada, alayyar sabu da faɗi jini na sa'ada. Ana kunne mata kafin ya zo kaunu babu yanci, zalunci fun karfi albasha kai abin takaici. Da zuwansa komai ya sayi da adalci a cikin aminci, har kura ta yi kira da zo abici karshen karamci. Ran yaki na hunayi na annabi ya tattaro ganima, duk ya rabar da ita bai da taro haka gida ya koma. Da yunwa ya kwana ranar sarki uban salama, duk dan adalci na shugaba sahibul allama. Bai nuna bambanci a iyalansa duk ya ba zaki, yayi musu wata kyauta daban ya ba wa kowa a ɗaki. Kowace na cewa ita ya fi so nan ya ba su aiki, kowace da ta ɗauko abu ɗaya ya ba su ma'aiki. Akan azar lasuwa da annan samu rashin fahimta, ya sulhunta lamarin na adalci ransu ya faranta. Bai taɓa bital mali na dukiya don yayo bukata, sarkin adalci sai an taɓa Allah yake fusata. Bai nuna bambanci da tallakansa ko mai wadata, ko na jikinsa yayo ba daidai ba za ya hukunta. Ya taɓa cin bashi mutumin ya takume shi don jarabta, kuma ya biya bashi ya kara masa ladan wahalta. Bai kwana da kwabo don gobansa karshen bajinta, da ya rabar da shi sannan hankali za ya kwanta. Shi ne mafi adalci yake faɗa a cikin halitta, yadda ga mulkin zalunci mummuna ya yi ta. Duk wani kima ne na maiki sirrin yaban ka bani,